Salamu alaikum honorable Jiji Hayaki. Salamu alaikum honorable DJ Hayaki. Wa alaikum salam. Waka magana. Sarkin yaƙi. Honorable. Sarkin yaƙi ya gida. Ya lo wallahi. Ya an kai naga kayo min sakko a wanda ka biya ta bashi. Ba dole inda ku sakko ba wani albishir naka je hina ta yawo cikin gari ne ce to honorable bai da labari ni ka towa in faɗa mai wagga magana. Tau na lalle kamar nan kuna an yaji yau gari. Biliya mai matasa. An kawa coordinator dikkon Gwandu. Kai ba haba. Wallahi honorable. Masha Allah alhamdulillah. Labari ya bi gari ne ce to wanga sarkin yakin mu da ya samu abin alheri ni ka fara faɗawa honorable da ya an shigoro nan da na saba. Gaskiya dan mai ka taho da babban goro. Wallahi honorable. Saboda na rance da Allah wanga ba karamin alheri na ka to mini shi. Ina nace ni Alhaji Ibrahim Aliyu Nayilwa kuka. Dukkan Gwandu. Yayi mai coordinator din shi. Kware ku. Ubangiji Allah ya bashi abin da ya kabi. Amin amin honorable. Tabbas na tabbatar da Alhaji Ibrahim Aliyu Nayilwa kuka dukkan Gwandu ya aza kware ya saman kan gurbin ta. Gaskiya na. Saboda wanga bawon Allah da haka gani sarkin samarin dan galadiman yamma wato biliya mai matasa. Sarkin yaki. Na rance da tabbacin ma cewa ya aza kwariya kan daidai gurbin ta saboda mutum na mai taimakon jama'a. Gaskiya na. Mai son mutane, mai Gaskiya faran da matasa, Gaskiya na. mai ba su dukkan wani haƙƙi nasu idan ya zo. Na honorable. Ina jin ka. Kaga wanga biliya mai matasa da ha gani an wa coordinator dikkon Gwandu. Wallahi honorable wurin gaisuwa shi ba da kuɗi, wurin ɗaura aure shi ba da kuɗi. Duk inda ka ga biliya wurin cikin laluran matasa yake in dai laluran matasa ta. Ina kake dan maye. Ina jin ka honorable. Akan taimakon jama'a da yake. Gaskiya. Yana zuwa lungu sako domin ya kai ko da bai da ƙarfi sai ya sa a yi. Gaskiya na. Bawon Allah ga da haka gani Alhaji bilya. Mai matasa kenan. Wato hukumar kare haɗura ta ƙasa. Gaba ɗaya. Ta ce mai ta bashi awardin kuma ta bashi dama 100% ya zama ɗaya daga cikin su masu taimaka musu na duk abin da ya gani ya dace ya yi kuma in ya ga bai iyawa ya faɗa musu za su yi salbe da abin nan inda bature. Gaskiya Alhaji bilya mai matasa Allah ubangiji ya saka mai da alheri Allah ka biya mai bukatoci ne na alheri. Mu fa kana jina duk ta da an kace tare da mai matasa aka yin ta gaba ɗaya muka fara ta hiya wallahi. Ina kake dan mai. Ina jin ka da za mu samu irin Alhaji bilya mai matasa na garin namu ta Gwandu iri ne cikin Gwandu guda 5 kana tunanin Gwandu ba ta wuce haka nan ba. Wallahi ta wuce haka nan honorable. Allah ubangiji shi ma albarka. Dai ci gaban al'umma na wannan bawan Allah. Dan shi dai na ka gani akwai ladabi da biyawa. Duk inda yake fa ina nan tare da shi wallahi duk inda yayi ina nan. In kana son zanen suna baka da zai kira ka kira heje ka ce mai gida ya ce wallahi matata ta haihu kuma wallahi ban da zanen suna zuwa zai iya taya nemo duk inda za a nemo babu mai sanin yadda an kai wallahi ba iyaka a kama baka nama kana ci baka san ya an kai ba gaskiya Allah ya kama mai aiki akwai abin da ya wuce wanga gana jina Alhaji Ibrahim Nayilwa wallahi ya baci da hangite shi wallahi akwai hangite shi ne su wadanga ya riga ya zakulo su ya mishe su da jiki ne to kai yanzu kana tunanin ya rasa abin da yana rasa samun abin da ya kabila gaskiya ai idan yana bin daki yana bin kororo sako yana tsinta ire wa'in gaban Allah yana kawo su wajen su ina mai tabbata ma da cewa wallahi ko da haka jiwawa yana can Abuja gaskiya na honorable Allah ubangiji kana arzikin zuwa Abuja amin ya Allah mu ai da yake mun tafi mu ma Allah ya hada mu da shi amin ya hada mu da shi ya zauna da mu ya ce mun lamina la muka bada ya ce mu ta kudin takara wallahi abanda sannan kuma wallahi mashin ina dan tsufa kai an ga fasta gare ga honorable wallahi da buhun fasta 10 ne kai wala ka ko ina alaki gare ga sarki yaki kuma ko wace fasta sai an sa mata ne gadi ka ci ni goro gaskiya na wanga albashiri da ka kawo gaskiya na honorable abin da naka so gare ka can shekaran jiya ka sana ce ka aro min 2000 gaskiya na honorable ba ka ba yaro ya kawo ba ban bashi ba wallahi to ka dauke su cikina baka an ara min su sai ka sa su cikin lisafin cikin wancan lisafin to littafin ka wallahi ya girma ranka da an cika gaba da baya ina da ma fata ba ana sai so wani littafi ba gaskiya na a so wani littafi a sa ba matsala honorable Allah ya sa mu dace to tahiyar ka dai sai na neme ka ba matsala honorable insha Allah Husaini ne neme ka mu je mai yadda ya kamata ba matsala honorable za a koma zuwa can za mu koma kai gaiso mu inda bilya matasa kudi ne tan da kon wanda Allah ya sa mu dace honorable Allah ya kama bara kai dade yayi daidai honorable ga ita ta bayan bar ishe ka ta bayan da wurin da ishe ka kai kana sai na tare da kauri Alhaji bilya a ba mu abu kace sai mun raba daidai wallahi billahi mu sheka wa da ni da sashi Allah da daga kai ce to hayaki ya kamata mutum ga sarki zamani ne sai lace mai ya dauka cikar goron lallahi la mai wayo wa banza